Shin kun taɓa tambayar kanku ta yaya mutum ɗaya ƙwal daga arewacin Najeriya ya zama ɗaya daga cikin attajiran da suka fi kowa a Afrika? An haifi Alhaji Aliko Dangote a ranar 10 ga watan Afrilun shekarar 1957 a garin Kano. Ya fara karatunsa a madrasar Sheikh Ali Kumasi, inda ya kammala karatun firamare. Daga nan ya wuce makarantar Capital High School da ke Kano da kuma kwalejin gwamnati da ke Birnin Kudu. Ya ci gaba da karatun digiri na farko a fannin kasuwanci da harkokin gudanarwa a Jami'ar Al-Azhar da ke birnin Alƙahira na ƙasar Masar. Mahaifinsa shine Alhaji Muhammad Dangote, mahaifiyarsa kuma Hajiya Mariya ɗan tata. Ɗaya daga cikin manyan nasarorin da Dangote ya samu, ya haɗa hannu da kamfanin Stellantic domin kafa cibiyar haɗa motocin Fijo a Najeriya. Ya zama hamshakin attajiri na farko a Najeriya a shekarar 2007. Ya kuma ƙara da dala biliyan 9.2 a cikin dukiyarsa a shekarar 2013, inda ya zama na 30 a faɗin duniya a lokacin. A watan Yunin shekarar 2022, an yi ittifaƙin dukiyarsa ta kai dalar Amurka biliyan 20, wanda hakan ya sa ya zama mutum mafi arziki a Afrika. A yau, shi ne shugaban Dangote Group Company, kamfanin da ke da reshe a fannoni da dama da suka danganci siminti, sukari, gari, gishiri har ma da jigila. Kamfaninsa na ɗaya daga cikin manyan kamfaninnika a Afrika ta Yamma. Dangote ba ɗan kasuwa ba ne kaɗai, yana daga cikin manyan mutanen da suka taka muhimmiyar rawa wajen samar da taimakon al'umma a Afrika baki ɗaya. Yana daga cikin attajiran da suka bayar da gudunmuwa wajen yaƙar cutar Ebola, COVID-19 tare da taimako ga waɗanda rikicin Boko Haram ya shafa. A yau, matatar man Dangote da ke Lekki na da burin canza Najeriya ta zama ƙasa mai fitar da mai ba wai mai shigo da shi ba. Sai dai kamar yadda muka sani, Bahaushe ya ce, nasarar faɗa ba ta zuwa a mafarin naushi. Matsalar sufuri, faɗuwar darajar Naira tare da jinkirin ci gaban tattalin arzikin ƙasa na daga cikin ƙalubalen da Dangote yake fuskanta. Amma duk da haka, Aliko Dangote ya zama abin koyi daga ƙaramin mai siyar da kayan masarufi zuwa ɗan kasuwa mai cike da hangen nesa. Shin, kai ma me kake yi a yau da zai sa gobe duniya ta ambaci sunanka kamar yadda take ambatan nasa sunan? Wace irin gwagwarmaya ka sha a rayuwarka kafin ka cimma nasara a kasuwancinka? Kana burin ka zama kamar Dangote? Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.